Zaka sai data Airtel wadda ta fi kowacce sauƙi a halin yanzu. Matuƙar kana amfani da layin Airtel, wannan bidiyon naka ne. Ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin a wannan bidiyon zaka gane yadda zaka sai data Airtel mafi araha wadda ba data da tafi wannan araha a halin yanzu. Kai tsaye idan ka shiga dialer ɗinka zaka danna star 393 sai ka sa star sai ka sa 77 hash sai ka sa. So amma ku sani cewa wannan datar idan ka sa wannan code ɗin mataki ne na farko, dole kana buƙatar wasu extra aiki da za ka yi. Wanda misali yanzu kunga kuna sa wannan abun, kunga akwai data ga ta nan ta farko wadda kunga a naira 100 za a baka MB 500, sannan a naira 200 za a baka 1.25, sai kuma a naira 300 za ka sai 2 gig, ma'ana duk 1 gig bai fi a 150 ba kenan. Sai kuma gashi a 500 za ka sai 3.2, sai kuma gashi na ƙarshe a 1000 za ka sai MB 6500 a 1000, kuma sati 2 data za ta yi. So amma abinda nake so ku sani, idan ka zo ka sai wannan data bayan ka sayi ta still za ka samu kyautar naira 30 a duk nawa, ko kuma in ce 10%. Misali ka kashe naira 1000 ka sai data, so za ka kuma samun 10% na kyautar wannan abun. Misali ka sai data 300 za ka samu naira 30. Idan ka sai datar 1000 to za ka samu dawowar kuɗi har naira 100 kenan. So ta wannan hanyar za ka samu, amma ta wani hanya ne duk za ka bi kai wannan abun. So kai tsaye mu je in fara nuna muku. Abin da za ka yi shine farko kafin ka zo siyan data nan, domin data nan kai tsaye ba da katin ka za ka siya ba na wayarka, kuma sannan ba wai kati za ka sa ko ka siya ko ta intanet ka siya ba. Dole kana buƙatar ka je Google Play Store ka download ɗin wannan application ɗin wanda muke ce masa Smart Cash. Idan ka je kai downloading ɗinsa kamar yadda kuke gani, za ka buɗe, za ka sa layinka na Airtel. Idan ka sa layinka na Airtel za ka yi rijista da su, ka buɗe ka yi rijista kamar yadda za ka yi rijista da sauran wallet kamar su Opay, Palmpay. Kana sawa ka yi rijista sai ka je wani bankin ka tura kuɗi zuwa ciki, ka ƙirƙiri pin ɗinka da kuma so. Idan ka zo ka sa wannan code ɗin, shikenan za su baka dama ka sai wannan data a 1000 wanda za ta yi ma sati 2 cikin sauƙi. So wannan shine, ka kumanta ku liking, ku sharing, ku following ɗina, ku subscribe da channel ɗina. Abba Poke Tech signing out.